abokina sadakin nan a matsayinka na talaka, an karba a karbi 200,000 a wajenka a matsayinka na talaka. Akwatin nan mai sauki, list one mai sauki shine 150. Aba ya ake ciki ne. Ai komai ma an yi. Komai nace ma komai ma an yi. Wai yanzu abokina sadakin nan a matsayinka na talaka, an karba a karbi 200,000 a wajenka a matsayinka na talaka. Akwatin nan mai sauki, list one mai sauki shine 150. A tamfan nan mai arha wanda zaka sa akwati ce 10,000 kuma ana son ka sa guda 20. Kayan zaka sai kayan mai, zaka biya kuɗin hayan ɗakin baka da gida, zaka sai wannan abokina. Ya ake so mi da rayuwar mu? Aure ya fi ƙarfin talaka. To ba dole a samu matsala ba? Dole an komai an zo an ci kuɗa shi a ɗanyi sauƙi babu. To Allah ya kane. To ba shi yasa ba yanzu mutum da wanke sai ka je kaga ana aikata abin da bai kamata ba. Duk ba abin da ya jawo ba kenan. To gashi nan dai yanzu aure a ƙasan nan ya fi ƙarfin ɗan talaka. Wallahi haka ne. Kowa ya ɗauki burin banza ɗora ma kanshi, uwar yarinya ta ɗauki buri, kowa ya ɗauki buri ɗora ma kanshi. Yanzu aure fi talaka. Abokiya ni barin haura kawai da Allah, ina da wani uzuri a nan wajen. Za mu haɗu kawai. Thank you. Yawa ba da dama. Yawa.